Ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani gari da ake kira da garin farar ƙasa, akwai wata kyakkyawar mata mai suna Amani. Amani ta kasance tana da kirki sannan kuma tana da kyan zuciya. Amani ta kasance 'yan lele ce a gurin iyayenta domin ita ce 'yarsu ta fari, sannan tana da ƙannenta guda biyu. Mujiba da Najiba. Mujiba da Najiba ya kasance suna matuƙar ƙaunar 'yar uwarsu domin suna matuƙar kula da ita. Sai ya kasance har ranar ɗaurin auren Amani ta zo. Tana zaune ana mata lalle da ita da ƙannenta da kuma Najiba. Suna ta hirarsu ta 'yan uwa suna jin daɗi. A lokacin da aka zo za a tafi kai Amani gidanta, Mujiba da Najiba sun sha kuka sosai tamkar ransu zai fita domin za su yi kewar 'yar uwar tasu. Bayan Amani ta je gidan mijinta Kabiru, sai ya kasance kwata-kwata Amani babu aikin da ta iya. Kullum sai dai ta yi ta bacci, idan ta tashi sai dai ta yi wanka da dafa indomi ta ci. Wannan abin shi ne abin da ya damu Kabiru, domin yana matuƙar ƙaunar Amani, amma kuma Amani ta kasance tana da matuƙar lalaci. Kwata-kwata ba ta so ta motsa jikinta, ta fi son ko da yaushe ta yi ta kwanciya tana bacci. A lokacin da Kabiru yake cikin ofis ɗin shi, yana cikin aiki, sai ga abokinsa na mai suna Ibrahim ya shigo, sai ya gan shi cike da damuwa, sai ya tambaye shi, sai ya gaya masa komai ne yake damunsa ba, sai lalacin da Amani take da shi. Amani tana da kirki sannan tana da tarbiyya, amma fa gaskiya lalacinta yana damunsa. Ko yanzu idan ya koma gidan zai tadda gidan ne kaca-kaca. Sai Ibrahim ya ba shi shawara me zai sa ya nema mata 'yar aiki. Hakan zai yi maganin duk wani lalacin da take da shi. Kabiru ya ji daɗi sosai sannan ya gode wa Ibrahim. Sai ya ce da shi gaskiya ya kamata a ce sun sami 'yar aikin. Ko da ya koma gida sai ya tarar da Amana a zaune tana ta kallo a wayarta. Sai ya same ta da maganar ya kamata a ce ta samu wacce za ta riƙa mata aikace-aikace, tunda ita ɗin lalaci gare ta. Sai Amana ta ce da shi to shi kenan babu matsala. Akwai wata ƙawarta Samira, insha Allah za ta kirawo ta. Samiran ba za ta rasa hanyar da ake kawo 'yan aikin ba. Nan da nan ta kira wannan ƙawar tata. Ko da ta zo sai take gata labarin cewar tana so ne ta samo mata 'yar aiki. Hakan ko aka yi. Samira tana komawa gida, sai ta kirawo wata mata da ake kira madam. Sai ta ce mata ana buƙatar 'yar aiki ne. Sai ta ce da ita to shi kenan nan da sati 2 za ta je ƙauye, za ta kwaso yaran. In ya so idan ta kawo su birni, sai Samiran ta zo gidanta ta zaɓi wacce ta yi mata. Samira ta yi godiya ta kashe wayar. A ƙauyen farar ƙasa akwai wata yarinya mai rawar kai, mai giggiwa da kuma jin kai, mai suna Muzura. Muzura ta kasance tana da kwaɗayin duniya da kuma son hutu. Sannan Muzura ta kasance tana da baƙar zuciya da kuma rashin imani. Amma kuma sai dai Muzura ta kasance ƙaƙƙarfa ce kuma ba ta gajiya da aiki. Domin kuwa aikin da Muzura za ta yi, ko namiji ma ba zai iya wannan aikin ba. Kwata-kwata ba ta gajiya da yin aiki. Wata rana a yayin da Muzura take kwaɗin zogale a tsakar gidansu, sai ga madam